Wai ɗan ƙwaƙur, wai da gaske ne an kama ka ka saci agwagwa? Kuma da aka kama ka ɗin ana yi ma mugun duka, aka ga cewa daddawa ma ta faɗo daga cikin aljihunka. Wai da gaske ne ko kuwa kawai ƙarya ce irin ta mutane? Ka gane abokina ne, wallahi tallahi gaskiya ne ba zan ɓoye ma ba. Ka gane, ka san ina mahaukacin son yarinyar nan. Wallahi kawai ta ce min ita fa nama za ta ci. To kuma na ga ai gara kawai in saci agwagwan nan kai mata. Wallahi ya akai ban san yadda aka yi ba. Ɗan shegiyar nan ɗan wizi mai yadi da kuma eke mai shayi ɗan shege, ƴaƴan tsinannu. Wallahi su ne suka tona min asiri. Na fa gaya musu su rufa min asiri. Ka gane, kawai ɗan wizi ya min ihu, eke kuma ya je yanko wani itacen darbejiya. Kuma a hakan fa suka zo suka dinga narka mai fa suka tara min mutane. Wallahi nake gaya ma, ana cikin duka na ban san lokacin da na yi fitsari a wanda ba. Kawai can jima na dinga ganin wani guntattakin kashi yana faɗowa, ashe ni ne kashi a wanda ma ban sani ba. Kuma ka gane, ni abin da ya ƙara bani haushi da aka kama wannan daddawan nan aljihuna. Kuma daddawa fa har ga Allah sato ta ne fa, a gurin Sa'idu Kato na je na sato ta. Ka gane, ka san ai abokina ne. To kuma na ga ai maybe idan dabge za ta ai za a buƙaci daddawa ne, kuma saboda na ɗan ƙara birge ta yi ne fa na sato daddawa fa da agwagwa fa. Wallahi dai nake gaya ma, dai na da ku ni yanzu ɗan ƙwaƙur, na yi nadama, na daina sata. Wallahi na daina sata, ba zan ƙara sata ba har abada.